Okay guys, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. So as you can see here, wannan wani babban achievement ne da kamfaninmu na Easy Business Technology ya samu. Kamar yadda kuke gani, wannan wani Nobel Prize ne muka ƙirƙire shi saboda masoya waɗanda suke karanta labarai na duniya ne, na soyayya ne, na al'ajabi ne da dai sauransu. So wannan website ɗin da aka yi shi kamar yadda kuke gani, gashi nan mun ƙirƙire shi ne very smart. Akwai na fantasy, martial arts, sci-fi, romance, gashi nan idan kuna da buƙata ga chronics, ga force and waye, gashi nan Nobel news waye, gashi nan wasu ma ni ban san su ba ma da yake aiki aka bani kuma na ƙaddamar da shi. So shi yasa nake tallata muku wannan. Idan kuka duba nan za ku ga tarikan novels ɗin da muke da su kamar yadda kuke gani. Ga su, ga novels ɗin, ga su za ka yi discover ɗinsu, gashi nan za ka iya searching title ɗin novels ɗin da kake so, za ka iya searching author ɗin ma'ana mawallafi, za ka iya duba genres. Gashi nan na romance kake so, za ka iya amfani da language, na amfani da English and Hausa as the recommended. Za ka iya duba the most popular. Ga na romance nan in akwai za ka gani, ga education, ga na Islamic ma'ana addininmu na Musulunci, ga families irin na rayuwar ajiya, garkuwar gida, gashi nan irin na labaran duniya, gidan alkawari, muryar zuciya, ƙaddarar soyayya, gashi nan dai. So wani aiki aka bani shi nayi, so waɗanda suke da buƙatan su ma za a yi musu irin wannan, za ku iya contacting ɗinmu a nambobinmu domin ku same mu. Gashi nan ga wurin contact us nan, ga wurin login nan kamar yadda kuke gani. So sorry, za ku yi login kamar yadda kuke gani. Site ɗin nayi deploying ɗinsa ne, so yana ɗan taking longer than expected kafin yayi loading. Yau gashi nan yayi loading, za ku iya login, za ku iya register kamar yadda kuke gani. Sannan za ka iya yin sign up, gashi nan abubuwa da dama. Very interesting website. So waɗanda suke da interest akan wannan ko kuma suke so su ma a yi musu irin wannan ko kuma suke so su koya yanda ake yi, so za ku iya yi mana magana. Sannan abin burgewa shine za ka iya taɓa na idan ba ka buƙatan wannan dark mode ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan haka muka tsara abin. So duk waɗanda suke da buƙatan za a yi musu website ko kuma za a yi musu mobile app ko kuma suke so su ma su koya kalan yanda ake ƙirƙirar wannan website ɗin, su za ku iya yi mana magana. Kuma za mu yi treating ɗinku ne in unbeatable price. So akwai makarantarmu da muka ware na comprehensive of web and app development inda muke treating students sosai da sosai. To idan kai ma kana da interest, kana so ka shigo wannan academy ɗin ka yi joining, kai ma ka koyi yanda ake ƙirƙirar irin waɗannan abubuwan, so za ka iya yi mana magana. And za mu yi attending ɗinka in such a way that you can learn whatsoever you want in unbeatable price. Ku ci gaba da following ɗin Update Course ML domin ku riƙa koyon abubuwa na zamani na ci gaban kimiyya da fasaha. Na gode.